Alhaji, kamar yadda muka yarda cewa zan je in saka maka yarinya ne, saboda ta samu ta zo, to na je. Amma ta nuna min cewa mamansu tana da zafi sosai ba za ta bar ta fita ba. Kuma gaskiya haka ne. Don in baka manta ba, ai na gaya maka akwai lokacin da muka je gidansu ba, da ƙyar muka sha ba a hannun mamansu. Wallahi sai na tuna mata to shikenan yanzu ya za a yi. Ta ce mutu sai ta haɗa fulani da ƙaninta wanda yanzu suke fita da babanta. Ka san babanta yana fita da ƙaninta na kuma ɗan abinci haka ka gane. Ta ce da mutum to shikenan ta shirya da ƙanin nata. Ita za ta same shi da Allah sai fulani ɗin cewa ba shi da lafiya. Ya kwanta rashin lafiya saboda uban ya samu ya fita da ita. In suka samu ya fita da ita, kaga ta an samu damar da za ka zo ka ganta lokacin da suke tare da wannan lissafin naki yayi. So a wannan karan ina son za mu yi aiki da waya. Shine ki tabbatar da cewa sanda suka fito din ki buga min waya kuma ki sanar da ni inda suka bi da kuma inda suke zama. Ya ba da kurgoriya. gaskiya ne Alhaji, kaga shi kenan an wuce gurin. Ni kuma zan yi kokari in same su. Zan rangada mai kyauta ta ban tsoro. Daga nan wajen kuma zan buƙaci cewa lalle a bani ita domin a je a ɗauko kayan masarufi a kawo musu. Daga nan kawai na san dole ne. To fa lillahi alhamdu. Gaskiya ne. Wannan ba matsala ba ne. Amma basiran nan ke kika kirkire ta. Ba ni account number din naki. Ba ka text message din account. To shi ke. Kana zaune? Rabi. Da aka yi. Ka san me nake so da kai? Ban sani ba sai kin faɗa. Yawwa. So nake gobe idan za ku fita bara da baba, kai karya ka ce baka da lafiya. Kai? Ba san rashin lafiya? Kawai da lafiya ta ki ɗora min ciwo akan wani dalili. Kin gaji da gani na ne? So kike in mutu in ba miki gidan ne ko ne? Ba fa wannan bane, akwai abin da nake so in yi. Ni dai kawai bukata ta ka ce baka da lafiya saboda na san baba ba zai iya haƙura da baran nan ba. Kaga sai mu fita tare da shi. Ni ba zan iya ba. Haka kawai ina zaune lami lafiya na kawai ki ɗora min wani ciwo. Ba fa kyauta za ka mun ba. In je ka yadda za ka yi zan baka 200. In dai haka ne kuwa zan yi. Amma fa kafa ki min alƙawari kike cikawa. Da na taɓa maka alƙawari ban cika maka ba ne? Dan wallahi idan baki cika ba sai na tona miki asiri. In so nake kawai ka yi hakan, in kai hakan ne kuma sai mu tafi tare da shi. Ni wallahi dama barin nan ma ta ishe ni. Tafiya zan shiga ɗaki da kwanciya. Asabe! Wa Asaban ba! Sai ka kira mutum. Kina jina kin kike amsa ko a kin mai da ni an kakan tikare ina fa maruntu ma miki kira kina jin ne kike ina yaron ne isa ni na tashe shi ya ki tashi Allah ta ga dai bakan da ya ci da yawa je ba sai da nace masa isa in ka samu kanya sabon bira ka rika ce a hankali ji shi nake hayam ya tafa mun cin danyen kan Allah ba ce ta kulle mai ciki ba kai ma dai baran nan ya kamata yau a ce kun hakura kullum baran nan yanda kuke fita haka kuke dawowa me kake kawo a cikin gidan da yake gidan ku kike kulluwa kike kawo muke ci ko a kullum ina ce da ki ga kinan kin da bulbul da ke kamar kyallan duwa to naga me kake kawowa yanda kuka fita haka kuke shigowa baba ni na zo na raka ka wanke magana Rabi ce Rabi Allah akbar kin ganki nan Rabi shikenan ki kiyaye ni haihuwa mai daɗi Allah maki albarka kin je Rabi atul adawiya Allah sarki wallahi kin ga da ban haihu da yawa ba kin ga da wala da ta dinga rubuta muku ka to sai Allah azzata ni amma nake shirya ki zo mu tafi kin ji amma wata sanda zaki dauko sanda ma zaki dauko ko
Dan baki kiyaye ni ba nan gidan sai na ci kohar ubanki. Kuma ki ɗauko sanda in ga yadda za a ya fita da ke cikin gidan nan. Asaban ba. Wai kai dan Allah baka ganin ta yarinya kaman wannan ya dace a ce tana ɗakin wani ita zaka sa a gaba ku rinka tafiya tana rike ma sanda kuna bara. Kika ce wai bana ganin ta to wace baki da ma ina gani. Tambayar ki ne waye ce baki ina gani. Kina ji na? To shikenan na fita neman arziki Allah ya mu arziki. Wannan alƙur'an baki gaji guda ba Allah baki gaji guda mai gidanku ba. Dan shi bai da bakin ciki. Na rasa ne kike zanto irin wannan bakin ciki duk gidan ku ba masu bakin ciki sai ke anya asabe Ka saka ta a gaba zakai tana ja maka sanda kuna bara. Yo akwai abu kun da je wuta mutum yazo na dafa mun talauci. Shi da ina. Ai babu abu kun da je wuta talauci ke zo na. Rabi. Baba na shirya. To duba can bayan gure ne ki dauko man sanda ta kana. Ki zo na magana ne. Ki zo je ka. Kan saka dana sani ya sa jiki na ya auna gashi tunani ya zauna na gane illarsa da na sani kwaɗayi ya sa
shigo gida ko? A gaban ba! A gaban ba! To wannan ba kunan ba ƙarewa suke ba kuma ba ɓata suke ba samuwa ce ta samu ina abuna daidai dai Allah ka yi bature to wannan karan daidai dai ma kin gane ko aka babban wato har da kwara aka hada aka yi gabaki daya sai in ga miki ina yawwa duba nake gani ka san farko kenan ka san in Allah baka albarka kai fa alfadara mai kashin arziki to rabi ce ai muna fita muna zuwa muna zama inda muka saba zaman nan iri daren nan idan daren nan isa wani ba da kiɗi wai ai gaba da haifa da hanci Allahu akbar wai dare dai Allah ka ni bature to wannan kalan da baturan da kwara duk lokaci ɗaya Allah ya halicce su gabaki ɗayan su kinga awwali Sani, Salisu, Rabiu, Hamisu. Ki ga suna cip cip. Kaso na biyu ce na barki ga kaso na uku. In ga wannan kasan farko ga kaso na biyu to barki ga na uku. Wato wani bawan Allah ya zo ya ce bawan Allah ga wannan ga ta annabi. Ya ce ta annabi ne kamar banza Allahu akbar. Sai ce kuma wannan yarinyar taka ta biyo da ta je ta karɓo ma wani abu. Mu ashe ki gashi. Allahu akbar. Duba ki gani. Rabi'atu alfadara mai kashin kuɗi. Allah rahama ita wallahi. To, in ga ta goyi. Ni daga yau ma, ni bari ma ki ji daga yau. Ina jin zan zartar da hukunci fita bara ma da isa daga yau ina jin zan tsinki wannan igiyar ya rinka zama ya rinka jido miki zuwa ina yin wanki da ita saba. Dan wankin kwanuka da isa ya rinka yi. Ita mu rinka fita da ita. Tana zama, ina zama. Ki ga Allah shi na zuwa. Ta sama, ta kasa. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Oh, jiha. To yanzu fita da rabu bara. Na ga alamun ma har wani farin ciki gani. Ke kuma kina bakin ciki Allah ya man arziki ko? Je ka samo kuɗi ka samo wa'annan sun mana dan ni dai dan ban ga wani abin arziki ba. Kana kiran wani wai yanka biyar. Me ne wani yanka biyar abu ga sunan kaya da kuɗi. Mai gida wannan al'amarin naka alama ka akwai tambaya a cikin gaskiya. Wallahi abin da ake ni ban amince da wannan ba. Gaskiya ni ban amince ba. Wallahi abin da ake ban amince ba. Yar tufar kalla cikar ɗaki ta ya kamata a ce tana ɗakin wani ita ce a gabanka kana yawo da ita da sanda mai gida. Kana yawo da ita da sanda a tsawo ta kusa ya kai tsawo mai gida. Allah kana gani Allah kana gani ka wata bukon mai kai ido nan gaba alƙurai Allah in banda ina kunni Allah in banda ina kunni Rabi abin da yasa na zaunar da ke a nan wuri so nake na tambaye domin na san halinki ciki da bayani na haife ki akwai zurfin ciki ina kuka samu wannan kuɗin ki da babanki wani mutumi ne ya zo muna zaune a gurin da yake barawa shi ne taimako shi ne ya ba kawai ya zo ya rarraba muku kuɗi to Isa ya ce min kin bashi 500 ina kika samu kuɗi tun mutumin da ya zo ya ba mu shi ne ya ɗauki kuɗin ya ba kika ba shi 500 gaskiya wannan lamarin ke da mahaifinki akwai alamar tambaya ruwa baya tsami banza
Yasa yana ce sai ke rika fita da shi bara. Aka je aka samo kuɗi ya zo ya baje a tsakar gida yana ta didima randa aka yana dariya. Ni da abin da na sani ke. Gaskiya ba laifin ki bane laifin shi ne. Amma abin da nake so da ke Rabi, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah. Allah shi ya halicce ki duk abin da kika yi. Wallahi in kika saba ma Ubangiji sai ya kama ki da laifi. Ni dai in kika bata tawa abubuwan da nake gaya miki Rabi, ya kamata ki bi hanyar da na ɗora ki a kai. Amma in kika biye ta mahaifinki, to za ki hau gurguwar hanya. Zan ba timtimi ko Alhaji. Kai, Allah ne. Wannan abu haka, wai kanka ta kama. Alhaji ba, to ka zo godiya ne wallahi. Allah saka da alkhairi, Allah ya mu rai da Alhaji. Hayi wa kai. Saboda haka yanzu ma ka fara kai. Shin mu yadda muke da dukiya an ba mu taimaka muku ba, su za mu taimaka. Allahu akbar, Allahu akbar. To matsalar da aka samu ita kan take jagoranta ne bai tuka bakala ba na rikin da tuka. Wala shi da mai ta gidan zangina. Shi ya ko ne ko gidan wannan. Ya muraji. Allah ya muraji Allah. To. Allah ka ji masu idan Allah wai biri ya ga da giwa. Allah saka da alheri Allah ya bukata. Allah ya bukata. Wallahi sai da ninka hajji nake wallahi kamar tanta bai kawo ta irin wannan sanyi da ba tuni abu ba auki ne ba jini ba take jini nake da shi irin wannan sanyi ina samu dan dake ko jini bara da ai take ga jinta jira ka shigo baka ki sanyi Alhaji me kake ta ka shigo baka ki sanyi wannan ku kake ji Alhaji ko ne ɗan takarda yake wallahi sai sa ninka takarda na kama cikin wannan iya wannan hajji nake kamar tanta bai kama ni ina maka dama tuni abu ba auki bai ina ma jiki ba cikakken jini ba kaga wannan rigar da ka bani Alhaji alƙur'ani in ban da karshen lafinta ma abin da take Allah ya burai Allah ya bukata Alhaji ai da ku har ƴaƴan ya zama dole mu taimaka ai fata muke Allah ya yawaita irin ku a garin nan Alhaji kan saka dana sani ya sa jiki na ya auna gashi tunani ya zauna na gane illarsa da na sani ko waƙiyaci ya sa ka kalalace matsayi na kama ya balle ce. Wallahi aka yi kana ta tsalle-tsalle kamar ɗan ƙaramin yaro. Kai ba za ka gane ba ne wallahi yaya ta ce muke ta faman neman ta saboda tana da 'yan matsala. Dai? Wallahi. Wacce na sani? Na shiga can, na shiga kwararo, na shiga ina ba inda ban shiga neman ta wallahi. Saboda ƙaramin kai ne da ita. Ni na san a inda take a yanzu haka. Dan Allah. Sai da na san a inda take a yanzu haka. Alhamdulillah amma na ji daɗin ganin ka wallahi. Akwai wani gayi yana nan. Gayi? Duk yarinyar da ta zo da bakuwa da 'yar gari da karama da babba. Kowace iri. Malami ne shi? Kawai ɗan iska ne a gari. Duk wacce ta zo sai ya kawo mata ziyara ce ta kai ma ziyara. Subhanallah. To kuma tana shiga an gama. An gama kamar yaya? S ce da shi kaf duniya ba wanda ya kai shi karfin S. Yes. In dai ya taba kawai an gama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan gari ya samu a cikin masifa. Ka san me? A ina za mu ganshi? A ina za mu ganshi? Dan Allah mu je ka kai ni ka taimaka min dan Allah. Saboda iyayena. Abinda nake so da kai ba a hankali su dai waɗannan dai sai dai a ce Allah ya gafarta musu. To ya za a yi? Ai lokaci ne yayi. Shi dai tunda Allah ya kai ta wannan dai gidan nasa ya ta shiga. Sai dai kaji 3 sun tafi, 2 sun tafi dan wata ran da ta je ma da yake juyin ya zo da ƙarfi abin sosai bata kwan ba. Kace kenan ta sai muna tiket din mutuwa kenan. Shikenan
Dan Allah yanzu abin da nake so da kai ka taimaka mun dan Allah ka je ka nuna min inda zan gansu. To zaka da alƙawarin ka yarda duk wanda ya zo zai auri wance za ku gaya masa gaskiya? Karka da in Allah da za mu gaya masa gaskiya amma mu je kai ka nuna mu wannan gaya. Ido na idan shi wallahi sai na yanka shi. Mu je kai ka nuna mu inda za mu ga gayan nan. Ka yarda duniya duk sai ta san tana da S yana da S? Sannan zan kai sai ka yarda da wannan sharaɗin. Me kake ci na baka na zuba tunda haka gaya mun kace mun ga inda take ni kawai mu je ka nuna mun. To zo mu je. Ka gane? Yanzu wannan layin da kake gani na gaban. Wancan ɗayan layin ko kuma wancan na ƙarshen? Shi wannan ɗin. Wannan na farko? Yawwa to in ka shiga haka da kai haka kana yin haka kai haka to gidan yana daga nan. Kana zuwa kawai ɗan iska shine a ciki zaka tadda 70 20 10 da yake ita ya ma abin nan ce yana son ta sosai. Ka gani kaman ma na san kofar ɗakin. Ka sani ma. Ba shine wanda aka rubuta ma no inta ba? Kai ma kana zuwa. A'a ba na zuwa wallahi. Shine wanda aka rubuta ma no inta ba? Ko ba damuwa. Shine. Nagode bari in je. To je ka. Nagode Allah ma. A'a. Je ka amma karka. Wai ko za ka raka ni ne? A'a. Je ka. Ba ni inda za ni daban. Ya mura uba. Dan kurar uba shi. Launi? Ya gida? Insha Allah. Kamar yadda na gaya miki dai, ina son ki kuma ban damu da damuwar da take tare da ke ban damu da kowane irin ciwo ne yake tare da ke ba. Zan aure ki kamar yadda na yi alƙawari. A'a Musa, ba zan iya auren ka ba. Me yasa? Kaga kai yanzu mai lafiya ne. Ni kuma ba ni da cikakkiyar lafiya. Kaga aure da kai ba zai yi ba. Kada ki damu. Ni na amince. Kuma idan kina shakku akan wannan magana da na gaya miki, zan kira iyayena su zo gaban iyayenki a rubuta yarjejeniyar cewar ni na aminta dan zan aure ki. Kuma sannan zan je in nemo miki magani duk inda yake a duniya har ki samu lafiya. Ba ku a warkewa. Mutuwa kuma ake yi. Kaga ya za a yi ni aure a haka. Ki dawo. Ni dai na amince. Amincewa kawai nake bukata. A'a Musa ka je dai kai shawara. Kan saka dana sani. Yaro, abin da ya sa nake ka zo tabbata. Shin kana da masaniya akan abin da wannan 'yar waje na Rabi'atul Adawiya take tare da shi? Yaro ka tabbata kana da masaniyar? Yaro, magabata ka sun san wannan? Dangin ka sun sani? Allah ma albarka. Wani ba ko ka alƙur'ani ka ba. Ba kuka za ka yi. A'a baba dan Allah ba kuka za ka yi ba. Kuka za ka yi, ni ma sai ka sa ni kuka yi. Yaro, wani irin mutum da kai ce zai samu aka da wani bawan Allah. Wanda ya ji wani Allah an ce aka ce wa man yattaqillah ya ji Allah kuma kana ta. Allah ya albarka. Allah ta kai gaba da duniya lafiya. Na yi niyyar taimaka saboda. Akwai ne Musa ba? Suna na Musa. Kuwa nake dalilin wannan abin alkhairin da kai gaskiya na ga ba za ka iya wucewa a ce sai na gaya maka gaskiyar abin da yake faruwa. Abuwa kuma ranka daɗe ni mai kai min da za ka nemi afuwa ta. Ba sai ka auri Rabu ba? Ƙwarai ni ko zan san haka. Dan da farko Rabu budurwata ce. Ƙwarai da gaske. Daga ƙarshe ta shiga ta fita ziga ta aka yi ta ji ta daina kwata-kwata ba ta ƙaunar ganina ma. Kuma shi ne na ce mata to ai in kin san wata ba ki san wata ba. Ba da asiri ba da komai ba. Na ce bari in bi hanyoyi ni ma na magana in kashe miki kasuwa.
duk da dai abin da ƙarshe ya ɗan taɓa ni. Asibitin da ta je aka duba ta, na bi ta muka haɗa baki da likitan ya rubuta S. Tana fitowa kowa ya gani har abu ya yaɗu tana da S har yanzu kai ka aura abin ya faɗo maka ga alamu kana cikin wani tashin hankali. Wai kana nufin kanjamun da ake ta yamu ɗiɗi da ita a garin nan? Ƙarya. Ba ta da kanjamu. Ya yafe mu. Kin ga jiya na ce miki akwai magana. Amma kuma abin da ya sa ban yi magana a jiyan ba saboda ni da ke ina son mu samu natsuwa. Natsuwar da muka samu iri yanzu kenan. Sai mu tattauna irin wannan magana. Ina wani tsohon saurayin ki gani. Za ki tuna da shi? Kamar na so na tuna shi. To ai shi ne muka haɗu da shi jiya. Motarsa ta samu matsala na ɗan tsaya nake taimaka masa. To shi ne sai yake ba ni labarin cewa akwai wani lokaci da jimawa wanda kuka taɓa masa sharri kuka kuma ci zalinsa. Kin tuna wani lokacin? An yi lokacin da muka bai sharri ba shi yayi abu ba muka ce shi ne. An yi haka ne da su. To dalilin wannan sharrin da kuka yi masa shi yasa ya je asibitin da kika taɓa zuwa aka auna ki. Ya haɗa baki da likita ya ce kina da cutar ƙanjamau. Amma a zahirin gaskiya baki da ƙanjamau. Ba ni da shi? Baki da ƙanjamau. Ba ni da ita kwata-kwata ba ni da ciwon nan? Na tambaye shi ya tabbatar min da cewar wallahi baki da ƙanjamau. Shi ya haɗa miki wannan sharri. To wannan magana ta sa na ji daɗi. Wallahi da kika san na taka arfa. Haka nake ji na. Safa da kika san ɗan yaro ƙarami haka nake ji na. Daɗi na rasa inda zan sa kaina saboda daɗi. Na ji daɗin wannan maganar. Wallahi. Yari? Ai na gaya miki maganar da ya kamata a ce kin ji daɗi na kuma kina ta wani kumburi kina ciccikoli a lafiya ne? To ai in kuwa haka ne ka tabbata bani da wannan ciwo. Ka tabbata bani da shi? A wallahi ya tabbatar min kuma na da shi. Saboda ba zuwa ne na ratse shi ya zo yake tabbatar min. To gaskiya ba zan iya ci gaba da zama da kai ba. Rabi? Kisi me kike faɗa kuwa? Saboda kai ba sa aure na bane. Dama an ce tsautsayin ta ba shi yake auro mijin shi kake. Ta ku ba dalilin da zan ci gaba da zama da kai. Tabiza. A yacin kike kuwa? Hankali na nake. Dama can ai ka san kai ba.